ga wanda suke cewa ba san yadda ake amfani da hemigom ba, to ga kaɗan daga cikin amfanin shi. Shi da hemigom ana amfani da shi wajen manne yadi da yadi ne. Kamar yadda za ku ga gashi nan na yanko na shimfiɗa don nuna muku misali. Nan kyalle ne na ɗauko. Gashi nan wannan shine hemigom. Ƙarami ana sai da shi 250. Babba kuma akwai na 700, akwai na 800. Ban san dai ko ina haka bane. Yawwa gashi nan za ku ga na ɗauko na shimfiɗa, to shi amfanin shi yanzu wannan abin da na ɗauko na shimfiɗa idan na goge shi ina ɗora mai ayon ya ji wuta, shi kenan zai haɗa wannan lining ɗin da wannan atamfan, zai haɗo su wuri ɗaya. Gashi nan kuna gani duka dai don na ƙara tabbatar muku da misali ne. Ya Allah, idan wannan ne karanka na farko na zuwa wannan shafin namu, ka yi following ɗinmu, ka yi liking, ka yi subscribing. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan kun gani ko da ƙyar zai yage da ƙyar. To ko da na yaga shi ɗin nan idan na ƙara mayan mai da ayon na goge, to zai ƙara komawa ya zauna. Advantage in hemigom kenan, koyaushe ka ɗora ayon ya ji wuta zai zauna. Yana da daɗin sha'ani sosai gaskiya. Ku daure ku yi amfani da shi, yana da matuƙar daɗin amfani sosai. Ka goge shi ya gogu, duk yadda ka kai ga so abu ya manne to zai manne sosai. In kuma fa bai gogu ba, gaskiyar magana za ka ga aiki ba cikawa. Yawwa gashi nan dai na goge shi kuna gani, gashi nan hajja nake yi, kai yayi ƙarfi fa, ya riƙe sosai. To shikenan, na gode sosai. Naku Umar H mai doki. Ga namban waya na nan na WhatsApp. Masu ƙoƙarin shiga class ɗinmu, muna class a